baccin makaho da na mai ido. To bambanci kenan ya rufe ido shi ma. Baccin makaho da na mai ido. Da na mai ido to bambancin sa ba su da bambanci. Akwai bambanci mana. To me zai raba su? Shi makaho. To jama'a, barkanku da dawowa wannan shirin namu mai suna Hausa bakwai. Yau kuma mun zo muku da wani sabon tambaya kamar haka. Menene shi? Ku biyo mu lungu da saƙo don mu je mu samu amsar wannan tambayar namu. Sai mun dawo. Salam. Mutumi da Lafiya lau. ya aiki. Alhamdulillah. Ga tambaya gurguje. Alright, to ina ji. Muna so ka bambance mana baccin makaho da na mai ido. Baccin makaho da na mai ido. Wannan ya bude ido, wannan kuma idon shi a kulle. Okay. Shine bambancin. To shi makaho ya yake baccin shi? Zaka ga idon a bude amma kuma bacci yake yi. Shi kuma mai gani za ga idon shi ya rufe. Shine bambanci. Shi wanda idon shi a kulle yake ya za a gane baccin shi? Wanda idon shi yake a kulle? Ya za a gane baccin shi? Za a ji na munshari. Munshari? Wato bambancin makaho da mai ido munshari. Za a ji na munshari. Alaman yana bacci kenan. Okay. Shi kuma wanda idon shi yake a buɗe. Za a ga gashi idon shi a buɗe amma yana bacci. Shi kuma wanda idon shi yake ba makaho bane. Za ka same shi ya rufe ido, shi ma za ka ji shi na munshari. Duka munshari ne? Yawwa, munshari ne. To wani makahon da baya munshari kuma fa? Makaho akwai mutumin da bai munshari? Sosai. Za ga yana bacci bai munshari? Sosai. Ya za a gane? Ya za a gane baccin su? Kai, gaskiya ban sani ba. Ka kokarta? Ko kokarta? Iya kokari na kenan. Ko? Bambancin baccin makaho da mai ido. Munshari ne. Shi makahon yana munshari ke? In yana munshari. In kuma bai munshari fa? In kuma bai munshari, shi wancan zaka ga idon shi a buɗe. Makaho ne idon shi a buɗe yana bacci. Shi kuma wannan zaka same shi mai ganin zaka same shi kuma idon shi a kulle, kuma bambancin da zaka ji numfashi ne. Mutum ina ne? Lafiya kalau. Ya gari? Lafiya kalau. Ga tambaya gurguje. To, wani malami ne yake ma ɗalibansa tambaya kamar haka. A wani rana kenan? Ranar muke so ka gaya mana ai. Shi malamin yana ma ɗalibansa tambaya kamar haka. Ya ce da a ce jiya zai zama gobe, da yau ya zama talata, wani rana ya yi wannan maganar? Kai, gaskiya ban sani ba. Kokarta. Kai, tunani na kan. Wani rana ne? To a bashi ranar Juma'a. Ranar Juma'a yi magana? Ranar Juma'a. To masha Allah, mun gode. Ina wani baba? Lafiya lau. Ya aiki? Alhamdulillah. Ga wani ɗan tambaya muna yi. To, Allah na sani. To, wani malami ne yake ma ɗalibansa tambaya kamar haka. To. Ya ce da a ce jiya zai zama gobe, da yau ya zama talata, wani rana ya wannan maganar? Da jiya zai zama abu. Da jiya zai zama gobe, da yau ya zama talata, a wani rana ya wannan kalmar? Wani rana ya wannan kalmar? Ranar a ƙarfar manji. Cewa yi da a ce jiya zai zama gobe, da yau ya zama talata, a wani rana ya maganar? Ranar Alhamis. Ranar Alhamis? An san kenan ranar Alhamis? Mun gode baba. Mutumi na? Lafiya nan. Ga tambaya zan ma gurguje. Allah ya sa na sani. Wani malami ne yake ma ɗalibansa tambaya kamar haka. Ya ce da a ce jiya zai zama gobe, da yau ya zama talata, wani rana ya wannan maganar? Yanzu da jiya zai zama gobe, da yau zai zama talata. A'a, ya ce da jiya zai zama gobe, da yau ya zama talata, wani rana ya wannan maganar? Ranar Litinin. Ran Litinin? Ka tabbata? Na tabbata. Amsar ka kenan? Haka ne amsa na. Na gode. Ya ce da a ce jiya zai zama gobe, da yau ya zama talata, wani rana ya wannan maganar? Alhamis. Ran Alhamis? Ka tabbata? Lallai haka ne. Ɗalibi ne, wani malami ne
yake ma ɗalibansa tambaya kamar haka. Ya ce da a ce jiya zai zama gobe, da yau ya zama talata, wani rana ya yi wannan maganar? Gaskiya ban sani ba. Gwada ƙara, ai akwai ranaku 7. Monday, Tuesday, Wednesday, kaza. Wani rana ya yi wannan magana? Ko in ƙara ma tambayan ne? Wani malami ne yake ma ɗalibansa tambaya kamar haka. Ya ce da a ce jiya zai zama gobe, da yau ya zama talata, wani rana ya yi wannan maganar? Ran Litinin ke. Ran Litinin? Ka tabbata? Haka nake hasashe. Ba talata ba, ba laraba ba, ba alhamis ba? Gida gaskiya ina tunanin da Litinin ne. To mun gode. Mutumin ya? Salamu alaikum. Ya gari? Wallahi alhamdulillah. Ya aiki? Wallahi alhamdulillah. Ga tambaya gurguje. To muna jin ka. Wani malami ne yake ma ɗalibansa tambaya kamar haka. Ya ce da a ce jiya zai zama gobe, da yau ya zama talata, wani rana ya wannan maganar? Wani rana ya wannan magana? Da ban sai dai ka sake maimaita. Wani malami ne yake ma ɗalibansa tambaya kamar haka. Ya ce da a ce jiya zai zama gobe, da yau ya zama talata, to a wani rana ya wannan maganar? Ranar Litinin kenan. Ran Litinin? Ka tabbata? Haka yake confirm. Amsa ka kenan? Amsa na kenan. To mun gode. Muna so ki bambanta mana baccin makaho da na mai ido. To bambanci kenan ya rufe ido shi ma. Baccin makaho da na mai ido. Da na mai ido, to bambancin sa ba su da bambanci. Akwai bambanci ba. To me zai raba su? Shi makaho daman idan sha kulle yake ko? Shi kuma mai ido idan sha bude. To bambancin baccin su muke so ki bambanta mana. To gaskiya ba san yadda zan yi bambanta shi ba, to ya rufe kawai. To ban gane ba. Kawai ya rufe ido shi ma. Waye zai rufe ido? Shi mai gani. Bacci aka ce. To ai shine ya rufe ido yayi bacci. Shi kuma ya baccin makaho yake? Baccin makaho to sai dai an je na min shari. To amsa kenan? Mun shari kenan. Amsa kenan. To mun gode. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya gida? Alhamdulillah. Ya aiki? Alhamdulillah. Ga tambaya gurguje. Yawa ina jin ka. Wani malami ne yake ma ɗalibansa tambaya kamar haka. Ya ce da a ce jiya zai zama gobe, da yau ya zama talata, a wani rana ya wannan maganar? Da a ce jiya zai zama gobe, da yau ya zama talata. Yayi a ran Monday ne. Ka tabbata? Ranar Litinin yayi. Ranar Litinin? Bari sake ma tambayan. Malami ne yake ma ɗalibansa tambaya kamar haka. Ya ce da a ce jiya zai zama gobe, da yau ya zama talata, wani rana ya yi wannan maganar? A ce jiya zai zama gobe, da yau ya zama mene? Da yau ya zama talata. A ran Alhamis sai wannan maganar labai. Ka tabbata Alhamis? Na tabbata gaskiya. Confirm. Mutumin ya? Ya sai oga. Komi normal? Wallahi komai normal. Ga tambaya gurguje zamma. To Allah ya sa in yi amsa su. Muna so ka bambance mana baccin makaho da na mai ido. To gaskiya a zahirance shi baccin makaho shi kullum a cikin bacci yake. Ko? Gaskiya wannan shine amsa. Shi kuma na mai ido ba? Shi na mai ido ko idan ya je kwanta shine wannan baccin shi. An san kowa yanzu ko da kai ka zo wucewa ka gan shi ka san wannan bacci yake, amma shi bai iya gani saboda daga cikin ni'imomin da Allah ya yi wa mutum gani shine akwai gani, to shi kuma wannan ba shi da gani. Ok, shi makaho in zai bacci in yana bacci ma ba a sani ba? Gaskiya shi ba ma a sani ba ma za ka san yana bacci ba saboda shi kullum idan shi a rufe yake. Ok, shi ko da yaushe shi cikin bacci yake? Shi ko da yaushe a cikin bacci yake. Shi makaho? Shi in yana bacci in ma yana tafiya ma bacci yake? In yana tafiya wannan zuciyan shi ba za ka ce bacci yake ba idan yana tafiya, amma shi a gurin shi ko shi ai tunda baya gani to kaman bacci yake. Ok, shi to ka ce in yana tafiya ban gane ba, ina so ka bambance mun baccin shi da rashin baccin shi. Mu a wajen mu in yana tafiya ai normal za mu ce mai ba bacci yake ba, amma shi tunda baya gani yanzu kawai shi bacci yake. Ok, shi ko da yaushe bacci yake? Ok, to mun gode. Ka san wannan ba. Wani malami ne ma ɗaliban su tambaya kamar haka. Ya ce da a ce jiya zai zama gobe, da yau ya zama talata, wani rana ya magana da nan?
Da. Bari karama tambaya. Wani malami ne yake ma ɗalibansa tambaya kamar haka. Ya ce da a ce jiya zai zama gobe, da yau ya zama talata. A wani rana ya yi wannan maganar? Ran Monday kenan. Ran Monday? Ran Litinin. Ran Litinin. Ta yaya ya zama Litinin? Da jiya ya kasance yau. Da yau ya kasance talata. Bari ka ji. Cewa yi da jiya zai kasance gobe, da yau ya zama talata. To a wani rana ya yi wannan maganar? Akwai ranar. Wani rana ne? Karame mai damu, sorry. Yawwa. Cewa yi da jiya ka yi haka. Da jiya zai zama gobe, da yau ya zama talata. Da jiya zai kasance gobe, da yau ya zama talata. Kai wala gaskiya ranar kawai za ka faɗa mana. Da jiya zai kasance gobe, da yau ya zama talata. Kai wannan ranar Monday ne. Ran Monday ne? Ka tabbata? Yau mun gode. Mutumin yaya? Lafiya lau. Komi normal? Alhamdulillah. Ga tambaya gurguje zan ma. To Allah ya sa na sani. Muna so ka bambance mana baccin makaho da na mai ido. Baccin makaho da na mai ido. Baccin makaho da na mai ido. Ai shi makaho uga wali ai zan iya cewa kullun a cikin bacci yake. Saboda kawalai daurewan kai. Baccin makaho da na mai ido. Wai abun dubawa ne. Baccin makaho da mai ido. Baccin makawa da na mai ido duka ɗaya ne dai bacci ne, amma dai doshi baccin da zai iya yiwuwa kai tunda mai makawo zai iya yiwuwa kullun idan shi tunda dai baya gani, amma zai yiwuwa idan shi a buɗe, amma mai ido dai kullun idan shi a kulle yake. Okay, shi mai ido kullun idan shi a kulle in zai bacci. Shi makawo kuma ko da yana bacci ne a idan shi a buɗe. Shi ne dai dama. Okay, bambancin kenan. Shi makaho idan shi a kulle amma zai bacci a buɗe kenan. Shi kuma mai ido in zai bacci idan shi a kulle. Bambancin kenan ko? Bambancin kenan. Wani abu ne ba shi da nauyi ko kaɗan, amma yana wahala a samu namijin da zai rike shi na tsawancin minti 2. Menene? Abin da ba shi da nauyi. Abu mai rai ko kuma rai? Abu ne mai rai ko mara rai, mu dai mun ce wani abu ne ba shi da nauyi ko kaɗan, amma yana wahala a samu mutumin da zai rike shi na tsawancin minti 2. Menene? Amana. Amana? Gaskiya ba su na banban da shi. Me yasa? Amana? Me yasa ka ce amana? So da shi ne karanci. Yanzu kai ba za ka iya rike amana ba na minti 2. A gaskiya mafi yawancin mutane na ce ba. Shine na ce kai ba za ka iya rike amana ba na minti 2? Gaskiya ban samu sannan ba. Na ma tambaya ka ce amana ko? Za ka iya rike amana na minti 2 koko? Gaskiya ya danganta. Ba za ka iya ba kenan. Ba za ka iya rike amana na minti 2. To Allah ya samu da. Assalamu alaikum malaya. Lahiya lau. Ya kasuwa? Kasuwa alhamdulillah. Masha Allah. Ga tambaya gurguje. To Allah ya sani ma zan iya amsa ma. Amin amin. Wani malami ne yake tambaya. Yake tambayan ɗalibansa kamar haka. Ya ce da a ce jiya zai zama gobe, da yau ya zama talata, a wani rana ya yi wannan magana? Kai wannan ranar Monday. Ran Monday? Ran Monday ne. Bari in ƙara ma tambayan. Malami ne yake ma ɗalibansa tambaya kamar haka. Ya ce da a ce jiya zai zama gobe, da yau ya zama talata, wani rana ya yi wannan magana? Kai ranar sati ne to. Ran sati? Ina ga ran sati ne. Ran sati magana? Ran sati ne. To gaskiya mun gode. Malami ne yake ma ɗalibansa tambaya kamar haka. Ya ce da a ce jiya zai zama gobe, da yau ya zama talata, a wani rana ya yi wannan maganar? Ran Laraba. Ran Laraba? Magana. Ka tabbata Laraba? Me yasa ka ce Laraba?
dai ya zaman to kai ran Monday. Monday shine zai zama Monday yau gobe talata. Monday yau gobe talata. Ok, ranar Monday magana kenan. Ran Monday. Mun gode. Mutumi na ya? Wallahi normal. Komi normal? Kai normal. Ga tambaya zamu ma. Ok, abu ne a cikin ruwa. Kuma aka zuba mai ruwa yake mutuwa menene? Kai. Abu ne a cikin ruwa kuma aka ciro shi aka zuba mai ruwa. Yake mutuwa. Wannan ba kwado bane kuwa? Kwado kuma? To ni dai koki. Abu ne a cikin ruwa. Idan aka zuba mai ruwa yake mutuwa. Kai. Ba labari. Kai gaskiya akwai matsala. Matsala ne? Wallahi normal kai. Komi normal? Wallahi normal bisha. Yawa to ga tambaya zan ma. Aha bismillah. Yawa. Abu ne ke cikin ruwa. In aka zuba mai ruwa yake mutuwa menene? Wannan ai sai dai roda na ruwa. Ai dai na bugar gindin. Ba shi da nauyi ko kaɗan. Amma da wuya a samu namijin da zai rike shi na minti 2. Gaskiya ni dai da dai wancan tambayan da aka yi ma wancan ne zan iya ba da ansa, wannan ba zan iya ba maganan gaskiya. Saboda me? Gaskiya ni wancan tambaya ita na fa karfi a kai. To shi ke da bungo. To jama'a, barkanmu da dawowa wannan shirin namu. Mun je mun ji amsoshin mutane daban-daban, wannan ya ce kaza, wancan kaza, wannan kaza. Idan ka san amsar, rubuta mana a comment section. Sannan kar ka manta ka mana subscribe, ka danna ƙararrawa don samun notification na shirin namu na gaba.